min shagalin sunan Yusuf da na gani. Haka ne. Ka ji kiɗan sunan nan gata a hankula za a yi sha'ani. Haka. Ga mai babban suna Yusuf Allah ɗan nan ka ci gari. Kai. Ga mai babban suna Yusuf yau sunan ka muna buri. Haka. Abana ta ka gode Allah damun maka wakar aure a sannu sannu a kwana a tashi wakar suna muka yi. Abana ta baban Yusuf angon Hajiya Fatima yan faira sun yarda da kai. Kai ina mai jego Fatima maman Yusuf kin ci gari. To ki sha shanin ki amaryar abana ta kina shagali. Sannu umman Yusuf Fatima Allah raya abin bayi. Sannu maman Yusuf Fatima yau waƙar ku nake nazari. Allahu ya raya dan abana ta har waka mun gai. Haka ne. Yes. Kun ji kiɗan murna Allah raya Muhammadu Yusuf. Alhaji abana da yau mun zo mu taya ka da murna. Ina mai jego Fatima Allah ya baki koya abinki. Jariri Yusuf ya Allahu ya sa albarka. Haka. Kai. Ina ce kun ji kiɗan murna Allah raya Muhammadu Yusuf. Alhaji abana da yau mun zo mu taya ka da murna. Ina mai jego Fatima Allah ya baki koya abinki. Jariri Yusuf ya Allahu ya sa albarka. Haka. Da ka ji kiɗan waya a radu baya kala da na yaro. To a ran sunan Yusuf zan buga ganga ta ba kauro. Sannan Alhaji Abana da baban Yusuf ka zama